Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau zan muku bayani ne akan yanda ake buɗe group da kuma yanda ake tafiyar da shi har ya samu karɓuwa ga jama'a baki ɗaya. Yanda za ka yi riƙe group naka har shekara 10 ba abin da zai same ta. To mu shiga cikin WhatsApp don ku gane wa idonku. Sai ka shigo WhatsApp, sai ka ɗan jira shi ya buɗe. Madalla. To kun kalli wannan WhatsApp ɗin, yana da kyau kowa ma ya ɗauko irin wannan application ɗin mai suna GB, sabida application ne mai amfani sosai. Amma bari mu bar wannan, ba shi ya kawo mu ba. Bari mu koma abin da ya kawo mu. Sai ka taɓa wannan yanka ka guda ukun nan wannan, kamar haka. Sai ka taɓa shi. Ga inda aka rubuta new group nan kenan. Aka rubuta new group, sai ka zo kansa ka taɓa. Madalla. To ka shigo nan ya ce ka yi adadin jama'an da za ka haɗa group da su don su zama su ne a ciki. To amma da yake kar in tsaya in ɓata muku lokaci, to bari kawai na ɗauki mutum ɗaya don kawai na yi muku yanda abin zai tafi yanda ake so. Bari in ɗau wannan. Yawwa. Yawwa ka gani haka? Madalla. Sai ka rubuta nan ya ce typing group subject here. Ka rubuta sunan group kaman a ce haɗin kan al'umma. Madalla. To nan kuma za ka iya sa hotonka ko kuma hoton abin da ya danganci group ɗin. Sai ka nemo hoto, amma da yake kar dai in ɓata muku lokaci, bari kawai dai in yi yanda ya kamata. Sai ka danna makin. Yawwa. Bayan ka danna haka, to idan misali kana so ka ga information cikin group naka, sai ka shigo taɓa sama nan. Sama nan kenan. Nan. Yawwa. Sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa to ka gani. Nan farko inda aka rubuta add group description nan kenan. Yawwa. Sai ka taɓa shi. Za ka yi bayani akan me gidan ya ƙunsa, kaza. Ka rubuta mun buɗe shi ne, wannan gida mun buɗe shi ne don haɗin kan abokai. Sai ka danna haka. Ya riga ya zama okay. To in kana so ka ba wani admin a cikin group ɗin, da yake ni guda ɗaya na taɓa, na ɗauko nayi adding nashi don kar na ɓata muku lokaci. Wannan shi ne wanda na ɗauko shi. Wannan. To ina son ba shi admin. Abin da zan yi sai na yi haka, na taɓa shi. To ka gani? A nan aka ce message Abba, sunan shi kenan. Na biyu aka ce view bond. Na uku aka ce mark group admin. To na ukun shi za ka taɓa. Yawwa. Sai ka taɓa shi nan. Yawwa yana searching. To shi kenan ka ba shi admin. Yanzu ya zama ka gani admin na ɗaya da na biyu. Ga su nan a jere. Ga admin na ɗaya, ga na biyu. Yawwa haka ka ba shi. To in kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ku danna mun subscribing da alaman
da alamar ƙararrawa. Na gode.